Yaki A So. Maya, me na kuka? Bayan kuma kin san cewa duk matsalar nan ke ka haifar da ita. Ni na haifar kuma ƙawata. Ka sani cewa su mata suna da wani abu da zarar suna son abu suka kasa samun sa a lokacin da suke maradi suke son sa to sukan yi hakuri da shi har abada. Kana so ka ce Salma ta hakuri da ni kenan har abada? Wallahi ina son ka Sa'id. Kawai ina jin tsoron Kabir. Domin na ga yana wasu abubuwa akan duk wanda ya ce yana so na. Bai kamata tsoron Kabir ya tasiri a zuciyarki. Saboda Kabir ba mala'ikan mutuwa bane. Kada ki bari tsoronsa ya sa ki furta abin da zuciyarki ba ta bukata. Ni fa Amir gaskiya lamarin kalli yana ban tsoro. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya hasken zuciyata. Akwai da yaushe in na ganki ji nake yi ba na so na ƙara kallon komai a cikin duniyar nan. Yaki A So. Kwata-kwata ba kwa gane abin da ake koyar da ku. Iyayenku suna bata dukiyarsu a banza kuma muna wasu time for no sale. Go sit down! Abin mamaki ne Aisa, ka kalle shi da yaro da shi. Wannan yaron daga zuwan shi a ranar da aka kawo shi yana shaye-shaye. Kai, shaye-shaye a makaranta? Ranar ba kai na walasta nan ba? Akan cewa in na ƙara samun irin wannan matsalar zan kore ka? Ba na son kana gaya maka. Maryam a gaban miki da kike yin wannan maganar. Amir! Khalif, me kuma zaka da teburi? Amir kori ko kai yau akan Maryam Amir. Kai da kake dan kashin arziki, me yasa ba ta son ka? Salma ina son magana da ki. Ina so in gaya miki zuciyana ta kasa juriya. Salma ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Sai dai ban san me matsayina a zuciyarki. Bari in gaya maka. Ba na son ka. Ba na son me son ka. Kai, ina son sanar da kai cewa zuciyata ta mutum guda ɗaya. Kai yar gidan uban waye da zan dinga miki magana kina disga. Ni yar gidan ubanka ce.